da fa'alu fahishatan su ne waɗanda idan suka aikata alfahisha wato aikin laifi aikin sabo au zalamu anfusahum ko suka zalunci kawunansu ta hanyar barin wajibi suka saba wa Allah ta hanyar aikata abin da ya hana su ko suka zalunci kansu ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta musu zakarullaha sai su tuna ubangiji sai su tuna Allah mustaghfiru li dhunubihim sai su nemi gafarar zunubansu wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wane ne yake gafarta zunubai ba Allah ba walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ba sa dogewa akan abin da suka aikata suna sani kaga cikin sifar masu takawa Allah ya ambaci cewa sukan aikata laifi ko dai su aikata zunubi ko su bar wani abu na wajibi amma ba sa dogewa su dore akan laifi suna sani sukan tuba su nemi gafarar Allah haka nan ubangiji yana cewa idan ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun lalle masu takawa sune wanda idan shedan ya shafe su yayi musu wani waswasi tadhakkaru sai su tuna Allah kaga ashe masu takawa shedan yana iya ribata su wani lokaci amma kuma ba za su doge akan wannan saboda haka kasancewar mutum ya aikata laifi sau ɗaya sau biyu ba wai ya dage akan wannan laifin ba ko kuma ayyukan laifuffukansa suka yi yawa wannan ba ka fitar da shi daga cikin masu takawa ko ka fitar da shi daga cikin adalai da Allah ya ce a kafa shaidu adalai to da a ce adali shi ne wanda baya saban Allah ko kaɗan shi ne adali to da a duniya yau a rasa adali kwata-kwata da ba za a samu adali ba wai da hibban yake cewa laula bai kun fi duniya adlun law kana man la ya'si Allah huwa al-adl lam yakun fi duniya adl da a ce wanda baya saban Allah a yau shine adali to a duniya kwata-kwata ba za a samu adali ba kaga babin shaida kenan ya toshe babu wannan da wai adalin da Allah ke cewa aka fa shaida da su ba za a same su ba kenan wanda kuma ba haka bane kamar da Imam Shafi'i yake cewa al-adlu man kana ghalibu ahwalihi ta'at Allah al-adlu man kana ghalibu ahwalihi ta'at Allah adali shine wanda yawancin lokutansa cikin biyar Allah wato cikin da'a yake yin su ba saban Allah saboda ka kasancewar malaminka ka ganshi yayi wani abu ba daidai ba shi zai sa ka saba masa ba kamar yadda a yau ya zama sara ta rashin tarbiya da muke fama da ita ake kuka da ita malami zai shekara da shekaru da koyar da ɗalibansa ko ɗalibinsa amma da zarar rana ɗaya ya yi masa wani abin da bai yi masa daɗi ba ko bai yadda da shi ba to shi kira ya zama abokin gabansa zai iya fita ya shiga social media ya tsine masa ya la'ance shi ya ɓata shi ya gargaɗi mutane ba a daina sauraronsa wa'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu raban ya ji ba yana koyar da shi harbi yayin da ya kware hannunsa ya miƙe akan harbi sai ya harbe shi to wannan mai da wato kyakkyawa ne da mummuna ba daidai ba ne kuma ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki ta masu tarbiyya haka kasancewar yana wani abin da ba daidai ba wanda ba shi ke nuna ka yanke masa ka bata da shi ba sai tambayarsa ta biyu ita ma ina fatan na fahimci larabcin ya ce a sallar farilla a sujjada zai haɗa ƙafafuwansa ne wato in yi sujjada ko zai raba su domin ya je hadisin aisha radiyallahu ta'ala anha amma a sallar nafila ne da babu wani nassi karara da ya bayyana cewa ga yadda kafarka za ta kasance yayin da kai sujjada a raba za ta kasance ko a haɗe babu nassin da ya zo karara ya ce ka raba kafa tsakankanin kafafuwanka ko ka haɗe tsakankanin kafafuwanka wanda yake nuna cewa abin akwai yalwa a ciki ka haɗe ba ka yi laifi ba ba ka saba ba wani nassi karara ba haka nan in ka rabe
baka saba ma wani nasi karara ba don babu wani nasi. Abinda malamai kawai suka samu kuma suka yi istinbadi, shi ma ba karara yana maganar wannan mas'ala bane, a'a istinbadi ne malamai suka yi, ko ce wasu daga cikin malamai suka yi, cewa da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare cikin duhu takan lalibe shi ya taji baya wajen kwanciyarsa, sai ta dora hannayenta, sai ta ji hannayenta ta dora su akan digadigansa yana mai sujjada. Shi da suka ce tunda ta ce ta dora hannayensa akan digadigansa yana mai sujjada, kaga digadigan a haɗe suke kenan,